Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Saurara na zo gunki da alkhairi ne. Aini din ma ke na biyo dan na ga zaren fakalar yadin ne. Ka bayan Allah to halakun san wace ce ni. Ka biyo ce me ya goma mai kada girki in ya nuna. Wace ce ke bar ta farar mace wacce ta sace min kalbina. To yau zan ga abun mamaki tela da karbar dinkin guga. To a telolin wannan zamanin ni na san mai dinkin langa. Wannan ja da yalan keke bai yi kalar ki a soyayya ba. Shi kuma wannan bayi da auki an taba yin hadiri mai nauyi sau uku iska na dauke shi. In ma iska na dauka na bana satar koyin kaje. Ai tun da na hango takalmin ki na ce na ta ko sa'a babba. Malama ne matar aure ce gara ku fidda idon ku a kaina. Da ke matar aure ce ya ci mu ganki da goyon yaro ko ki fito da matashin tun. Wata kilmani ne zan zama angon kasan al'amarin Allah ne. Kai ka matsacen lilan banza wannan gwata san sirara. Mai kauran ma na san yau kam sai ya kai igiya ramewa. Na ce muku ne matar aure ce sannan fa soja ne angona. To general ma in na kira shi yana saurin daukan nan bana. Kaftin Alhaji ma ya san ni na taba ba shi aron doki na. A'a lalle ko wanya ne. To ku biyo ni kawai ba komai. Gacin mota ta kuraka ni mu koma gefe mu dan tattauna. Zancen banza zancen wofi. Sai da na ce mishi kar da ya fara wai tun bara take burge shi. Na rantse oga ƙarya ne alƙur'an ka fusa masa goshi. Shi fa ya ce min ga wata bebi ko ƴar waye sai ya nema. To hannun ba na wayar shi ya bata wai ta kira shi da karfe 10 zai kawo mata naman kaza. Alƙur'an oga in faɗa maka ban san wannan labari ba. A'a ne kan babu ruwana dama ne tafsiri zan je. Karan rashe shi ya gafarta ma ko kuma in tafi in kyale ka. Dan na lura a sojojin ma wannan sojan mai abuwa ne. Oga wannan ba shi da kunya kaga yana kallon matu. Ina gun aiki na yi kiran wai in zo in ga kalar takunta. Ni kan zani gida an faɗa masa ka shiga hannun babban yaya. Ku faɗa mota yaron banza ko kuma yanzu in harbe ku. Oga kaga yana tura ni ya fara shiga tun da shi ne babba. Na rantse oga ya fi ni fiskar ce ba ta nunawa. Ka shigo dan iskan yaro kar ka ware ni kuma a rike ni in ka bari wannan ya dake ka sai an ce hatsarin mota ne. Babu fashi kin gama gobe kaya za a kai.